Wannan halayyar da su ne da shi na kirki ne. Ku za. Da an kai baka shiga bayi. A lallai ta muku daɗi. A'a. Idan ya zama sabanin fitowa barini na kula biki suke ci zana ci wanda zana ciki cikin da babu rikici. Ya za a yi wuri da wance da ke so da kula ya za a yi. Ya yi da zuka bayyance sannan ba hanya. Lallai ta muku daɗi. Na so ta so mai ba gudu ba buraya babu dangi babu karya ni ba misaliya ba don kwalliya ba kuma ba da dukiya ba.